Tofa, yanzu zazzafar waƙar Fati Nijar ta fita wadda ta yi wa shugaban ƙasar Nijar mai taken Cani sai ka yi takwas a Nijar, wanda a yanzu haka dai za ku ji cewa bayan irin yadda mawaƙin nan na Najeriya wanda kuka sani da Dauda Kahutu Rarara ya dage wajen ganin cewa dole sai an sauke Janar Abdurrahman Chani daga kan mulkin da yake gudanarwa a ƙasar ta Nijar. To a yanzu haka za ku ji cewa Fati Nijar ta fitar da sabuwar waƙar ta a kan 'yan Nijar da kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin don wato ci gaba da jin daɗin mulkin Janar Abdurrahman Chani, sannan kuma sun fitar da zafafan martani a kan wato wannan mawaƙin na Najeriya wanda kuka sani da Rarara, tare da kuma bayyana cewa babu ruwansa a cikin wannan al'amura da ke wakana a ƙasar ta Nijar ɗin. Masu sauraro dai barkanku da wannan lokaci, kuma barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda a yanzu haka masu sauraro muke tafa da zazzafan labari, muna mai tunatar da ku cewa idan har wannan ya kasance shine zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta masu sauraro ku daure da ku je ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan bidiyoyinmu dauke da kuma sababbin labarai waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai albarka ta Sabon Titi. Tabbas masu sauraro mun san kun san wannan tasha mai suna Sabon Titi ba kowane suna bane, sai dai sunan da ya kunshi sabon titin da Chani ya buga a ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka dai za ku ji cewa dukkanin mutanen da ke ƙasar Nijar na ci gaba da jin daɗin mulkin Chani da yake gudanarwa, sai dai wasu daga ciki sun bayyana cewa san ba sa son mulkin Janar Abdurrahman Chani ko kaɗan, sun fi son na tsohon hambararren shugaban ƙasar nan wanda kuka fi sani da Muhammadu Bazoum, wanda a yanzu haka dawowar Muhammadu Bazoum don ci gaba da mulkar ƙasar Nijar abu ne mai matuƙar wuya, wanda hakan ne yasa Rarara ya dage wajen ganin cewa dole sai ya mai da Muhammadu Bazoum kan kujerarsa ta mulki. Shin kowane ne shi bai ma kai wannan matsayin ba, wanda a yanzu haka dai za ku ji cewa abubuwan da ke ta faruwa a social media, Rarara ya dage wajen ganin cewa sai Janar Abdurrahman Chani ya gaggauta sakin tsohon hambararren shugaban ƙasar wanda kuka sani da Bazoum ɗin. Tabbas a yanzu haka dai 'yan Nijar sun yi ca akan mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, sannan kuma suna ta fitar da zafafan waƙoƙi marasa daɗi akan nasa don wato kuntata masa ya kuma kyale shugaban ƙasar Nijar ɗin da kuma wato mutanen Nijar ɗin akan irin mulkin jin daɗin da suke yi a yanzu haka na Janar Abdurrahman Chani. Tabbas mai sauraro kada ka manta ka daure da ka je ka danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun wannan zazzafar waƙa kai tsaye da muke tafa da ita da zarar